ba shiru ni nayi ba, ba shiru ni nayi ba, ba shiru ni nayi ba. Nazari aini nake, nazari aini nake, nazari ni ai nake. Ba shiru na yau ba yan uwa, nazari nake yi kunjiya. Waƙen rasulu ba ni bari a kiyama ma ne zan buga. Ba shiru muka yi ba yan uwa, nazari muke yi kunjiya. Waƙen rasulu ba mu bari a kiyama ma sai mun buga. Nazari nake yi kunjiya. Mai janya rana ya kawo wata bautar kashi ne wajibin. Dukkan wani aiki in zana yau sai na sanyo ka dabul dabul. Yau ma zan yi abin da kake in na ya zama acceptable. Wage ga Muhammadur Rasulu sallallahu alaihi wa Ba sallam. shiru muka yi ba yan uwa, nazari muke yi kunjiya. Waƙen rasulu ba mu bari a kiyama ma sai mun buga. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin. A sanya sahabbai nasa duka su ne suka yada addin. Musamman Siddiqu da Umar Usmanu Aliyu Mujaddadi. Ne turbar tasu nake abadan ba za na guje su ba. Gwarzo abin tinkaho na Sheikh Ahmad na ma jinjina. Hanyar ta kasa tsaf take san ba ta da datti ko antuna. Ga annabi hanyar za ta bulla a miƙe take ai ba kwana. Sheikh bayi Sheikh Jelani yola hanyar ta ku ina gaba. Ba shiru muka yi ba yan uwa, nazari muke yi kunjiya. Waƙen rasulu ba mu bari a kiyama ma sai mun buga. Awwal piano zo ka bugan ganga na wage Muhammadu. Abba na Kasim baya shi duba shi a ranar Uhudu. An ji masa yayi hakuri afuwa yayo musu Amadu. Mai saukin kai ga hakuri ilahu bai yi kamar sa ba. Ba shiru muka yi ba yan uwa, nazari muke yi kunjiya. Wake na surkin haidara zafi kyau ya zo shi da kafiya. Kai nazari don kar ka kwafsa duk da akwai shi da yafiya. Zanci dan yawon rabbana abadan ba za na guje shi ba. Ba shiru muka yi ba yan uwa, nazari muke yi kunjiya. Waƙen rasulu ba mu bari a kiyama ma sai mun buga. Ba shiru muka yi ba yan uwa, nazari muke yi kunjiya. Waƙen rasulu ba mu bari a kiyama ma sai mun buga. Komai na Allah naka ne gun suna na ce takwara. Ko zancen Allah naka ne mai musu kayyo hattara. Waye ilahu waye rasul ikwani ku yo mini fassara. Lamarin na rikirkitan zan ba ku misali mu je gaba. Man ada ar rasulu ashe fakata ada Allah. Ko suna in ba Allah ba kira shi baka da matsala. Hadisi zancen rabbana Qur'ani na manzan Allah. Ni ne nan na furutun ɗauko Qur'ani ka duba. Ba shiru muka yi ba yan uwa, nazari muke yi kunjiya. Waƙen rasulu ba mu bari a kiyama ma sai mun buga. Amma yanda ƙwanin hawa duba ka fahimta mu je gaba. Innahu laqawlur rasulin karimun shi ma mu je gaba. Mu dawo kisan yakin badar yaki da yan uba. A zahiri da ya jifa ilahu ya ce bai yi ba. Mai yaye dukkan damuwa na zo gare ka da bukata. Kai ke ta yi mini kullum yaɗa abban binta. Da wacce muke son juna na san ka fahimta. Don kimar iyayenka da san da kake wa binta. Yarje mu rayu a tare har mu zo mu ɗakin ka ba. Ba shiru muka yi ba yan uwa, nazari muke yi kunjiya. Waƙen rasulu ba mu bari a kiyama ma sai mun buga. La ilaha illa
kare kai nan gani kuma na bari hanyar Mamudu mu je gaba. Nan ni zan dakata afuwa kayo mini awwalu kuskure na bil adama tilas in zai yi kaulu istighfar da hailala salati shine sabulu wanke jikin mu ya zama fuska mun a dau mu akai gaba.